Tun da aka ƙara kuɗin mai yayi tsada, nake ta shawaran anya ba zan sai doki ba kuwa in huta da siyan mai. Da kun ga doki kun san ai sai harka ta saraki. To na shigo unguwar sarkin musulmi a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna. Kuma unguwar sarkin musulmi unguwa ce mai daɗaɗɗen tarihi kuma tana ɗaya daga cikin unguwar da ke yankin mazaɓar Doka Gabasawa constituency. To idan ba ku manta ba na yi muku alƙawarin cewa a ci gaba da wasan tama da ake yi wato na ball juggling na gasar cin ƙwallon ƙafa da Honorable Isa Nasidi ya shirya ma al'ummar yankin Doka Gabasawa constituency. Yau mun samu zaratan matasa. Kowannensu ya baza capacity a filin wali da ke unguwar sarkin musulmi Kaduna. Ƙarƙashin jagorancin coach ɗinsu wato Kabiru Kufe. 'Yan wasan sun haɗa da Ibrahim, sai Usman Wawo, da Muhammad da kuma Mus'ab. Bayan sun gama nuna capacity nasu su hudu, Mus'ab shine ya yi nasara. Sunanka? Musab Abubakar Sebu. Ka yi tama yau? Na yi tama. Wace unguwa? A Unguwar Sarki. Guda nawa ka yi? Na yi 132. 132. Akwai wanda ya fi ka ne? A Kai ne highest. To yanzu kai ne zaka wakilci a wato unguwar sarki a gasar cin kofi da za a yi na gwamna Obasani wanda Honorable Isa Nasidi ya sa kofi. Ya kake gani sauran waɗanda zaka iya da su akwai mutum bakwai ba? insha Allah. Eh? Insha Allah. Ai kyamara za ka kalla zaka iya da su? Insha Allah. To shikenan kai ne champion kenan. Eh. Kuma na tabbata Honorable Isa Nasidi yana nan yana kallon ku kuma yana jiran a haɗa ranar final. Kila shi ma ya ɗau ball ya ɗan shafa tunda ai ka san tsohon hannu ne a harkar. Na ga ana kiran sallah bari in hanzarta in shiga masallacin Sultan Bello. Wayya batun layya ne ga raguna fa an siya kuwa? Ko da ni ba sai na sai rago ba. Na san Abubakar Nasidi zai kai ni gidan Honorable Isa Nasidi in ci cinyar rago da kuma cinyar sa wanda Bahaushe kan ce maganin mai haɗama. Sai mun haɗu a wani ward ɗin